Masu saurare da fatan an wayi gari lafiya. Shirin safe kuka kamo daga nan sashen Hausa na BBC. Mai zuwa maku 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ga jama'a duniya baki ɗaya da su fito zanga-zanga a yau Alhamis domin nuna goyon baya ga ƙasarsa. Shugaban hukumar nukiliya ta duniya ya sake gargaɗin cewa akwai buƙatar a yi gaggawar tura ƙwararru da kayayyakin aiki zuwa Ukraine. Gwamnatin Najeriya za ta kashe fiye da naira biliyan 90 wajen gina sabon titin jirgi a filin jiragen sama na Abuja. Ita kashe jirgin sama ta Abuja wanda yake titin sauka jirgi kwaya ɗaya ne da ke isa. Akwai matsala a wannan. Kamar shekara 2 da suka wuce da titin ya lalace airport ɗin Abuja rufe ta aka yi sai aka nuna ake sauka har sai da aka gama gyara. A yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da tarin fuka a duniya. Kamar mai shi in yi tari kana zama da mai tari a gida haka kamar yara so zai iya ya kama su tun da garkuwar jiki su bata da karfi za ta iya kama kowa amma akwai matakai da yawa da ake bi wajen kawar da ita. Sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin waɗannan matakan. To duka waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafe bayan na karanto labaran duniya. Sunana Mustapha Musa Kaita. A yayin da ake cika wata guda cif a yau da soma rikici tsakanin Rasha da Ukraine, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ga jama'ar duniya baki ɗaya da su fito zanga-zanga a yau Alhamis domin nuna goyon baya ga ƙasarsa. A wani jawabi da shugaban ya yi da turancin Ingilishi, ya ce mutane su fito ɗauke da tambarin Ukraine domin tattaki na neman zaman lafiya. The war of Russia is not only the war against Ukraine. Shugaba Zelensky kenan ke cewa yakin da Rasha ta kaddamar bai tsaya kan Ukraine ba, manufarsa ta wuce yadda ake tsammani. Shugaban ya ce Rasha na yaki ne da 'yancin duka mutanen Turai da na duniya, inda ya ce shi yasa ake bukata a takawa ƙasar burki. Yakin da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine ya jawo tuttuɗa 'yan gudun hijira zuwa Turai, kuma rabon da a ga irin wannan adadi tun lokacin yakin duniya na biyu. Sama da 'yan Ukraine miliyan 3.5 ne suka tsere. Ƙasar Poland ce ta karbi adadi mafi girma na 'yan gudun hijirar, inda ta karbi sama da mutum miliyan 2, kuma tuni ta soma yi musu rajista da ba su lambar ƙasa. Hakan zai ba 'yan gudun hijirar damar samun ayyuka a ƙasar da kuma zuwa asibiti domin a duba lafiyarsu. Ko a jiya Laraba sai da kwamishinan harkokin cikin gida ta tarayyar Turai ta ce kasashen Turai za su soma tattaunawa kan yadda za su raba ɗawainiya da 'yan gudun hijirar a tsakaninsu. Shugaban hukumar nukiliya ta duniya ya sake gargaɗin cewa akwai buƙatar a yi gaggawar tura ƙwararru da kayayyakin aiki zuwa Ukraine. Rafael Grossi ya ce wannan buƙata ta taso ne domin rage yiwuwar fuskantar hatsarin nukiliya. Mr. Grossi said he remained gravely concerned about the situation in Ukraine. Wakilar BBC ta ce Mr. Grossi ya damu sosai kan halin da ake ciki a Ukraine sakamakon ƙasar na da kawunan nukiliya masu aiki har guda 15. Ko a kwanakin baya sai da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da amfani da tashar nukiliya ta Chernobyl domin shirya kai sabbin hare-hare. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masar ta buƙaci tallafi daga hukumar bayar da lamuni ta duniya a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin shawo kan matsalolin da yaƙin Rasha da Ukraine ya haddasa wa ƙasar. A matsayin ƙasar ta wadda tafi kowace ƙasa a duniya sayan alkama, Masar ta dogara matuƙa kan sau hatsi daga Ukraine da Rasha. Haka ma ɓangaren yawon buɗe ido na ƙasar ya samu koma baya a cikin shekara 2 sakamakon tasirin annobar corona. Ko a farkon makon nan sai da ƙasar ta amince da karya darajar kuɗinta. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi ta'aziyya bisa ga rasuwar mace ta farko da ta fara zama sakatariyar harkokin wajen Amurka wato Madeleine Albright. Ta rasu ne tana da shekara 84. Shugaban ya yabe ta sosai inda ya ce ta kawo sauyi a ƙasar kuma tarihi ba zai manta da ita ba. A Majalisar Ɗinkin Duniya inda a nan ne ta wakilci Amurka a matsayin jakadiya a shekarun 1990, an yi tsit na minti guda domin girmama ta. Linda Thomas Greenfield wadda ita ce jakadiyar Amurka a majalisa a yanzu ita ma ta yi ta'aziyya. Secretary Albright was a mentor. She was my boss. I worked with her in Georgetown. Ta ce Sakatariya Albright abar koyi ta ce, shugaba ta ce, na yi aiki da ita a Georgetown, abokiyar aiki ce kuma ƙawata ce tsawon shekaru.
To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Joe Biden na Amurka na Brussels domin halartar tarukan tattaunawa kan rikicin Ukraine da ya tsananta. Tsaro, takunkumi da kuma batun 'yan gudun hijira na Ukraine su ne manya a jerin abubuwan da shugabannin na NATO da tarayyar Turai da kuma kungiyar manyan kasashe masu karfin tattalin arziki ta G7 za su tattauna a yau. Rahoton da Muhammad Anur Muhammad ya haɗa mana. Shugaban na Amurka ya je Turai ne cike da fatan nuna haɗin kan ƙasashen yamma a lokacin da tsaron nahiyar ke cikin barazana fiye da yadda ya kasance a gomman shekaru. A taron na yau na ƙawancen tsaron na NATO, shugabannin sun shirya sanar da samar da ƙarin ƙarfi na soji ga ƙasashen gabashi da kuma tsakiyar Turai waɗanda ke ganin suna cikin barazanar Rasha. Sakatare janar na ƙungiyar ta NATO Jens Stoltenberg ya ce za a tura sabbin rundunoni 4 zuwa Slovakia da Hungary da Bulgaria da Romania. Ya ce ƙawancen ya ɗauki ƙwaƙwaran mataki kan rikicin tare da gagarumin tallafi ga Ukraine wanda zai sa Rasha ta tafka asarar da bata taba gani ba. NATO has acted with speed and unity to protect and defend all allies. Yace NATO ta dauki mataki cikin gaggawa da kuma haɗin kai domin kare dukkan ƙawayenta. Yanzu akwai dubban dakarun ƙawance cikin ɗamara a faɗin yankin ƙawancen. Across the alliance. Haka kuma ana sa ran shugabannin za su amince da tura ƙarin tallafin soji ga Ukraine domin kawar da duk wata barazana ta harin makaman nukiliya ko kuma makamai masu guba, abinda Amurka ta ce kila gwamnatin Rasha na shirin yi. Shugabannin na EU ne za su yi shirin tsara yadda za su ƙara ƙaƙaba Rasha sabbin takunkumi tare da shugaban na Amurka, kuma za su yi fatan cewa yana da wani shiri na musamman na bazata game da makamashi a tare da shi wanda suka dogara da na Rasha. Yayin da ake wannan, shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine din shi ko kiraye ga al'ummar duniya da su yi zanga-zanga a ko'ina wata ɗaya da mamayar da Rasha ta yi wa ƙasarsa. A gaida Muhammad Anur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta amincewa ma'aikatar sufurin jiragen sama ta kashe fiye da naira biliyan 90 wajen gina sabon titin jirgi a filin jiragen sama na Abuja. Gwamnati ta ɗauki wannan matakin ne kwana guda bayan shugaba Buhari ya ƙaddamar da wani zauren karɓar fasinjoji a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas. Ibrahim Isa ya tuntuɓi mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkar yada labarai Malam Garba Shehu don jin muhimmancin aikin da inda kuma za a samu waɗannan kuɗi domin yin aikin. Wato wani gagarumin aiki ne wannan wanda shekara da shekaru ana so a yi shi. Idan masu saurare za su tuna an taɓa ba da wannan kwangilar a ƙarƙashin gwamnatin Obasanjo. Gwamnati da ta zo bayan Obasanjo 'yan majalisa suka soke wannan aiki saboda hayaniya da aka yi ciki akan irin kuɗin da za a kashe. Abu ne mai mahimmanci ga Najeriya, ga Afirka ma gabaki daya. Domin ita tashin jirgin sama ta Abuja wanda yake titin sauka jirgi kwaya ɗaya ne da ita, akwai matsala a wannan. Idan aka tuna kamar shekara 2 da suka wuce da titin ya lalace, airport din Abuja rufe ta aka yi, sai a Kaduna ake sauka har sai da aka gama gyara. Kaga akwai bukatar a ce akwai biyu, ko da an samu matsala akan ɗaya sai a koma kan guda. In ban da haka, in aka yi guda biyu zai sa a samu rage ɓata lokaci wajen sauka da jiragen sama a ƙasar nan. Yanzu haka airport din Abuja ta wuce Lagos a yawan fasinjoji masu tafiya a cikin gida. To sai ka ga cewa wannan jirgi na jiran wannan na jiran wannan. To ana so a yi maganin wannan da a takaita yawan jira da kuma fargabar riƙe jirgi a sama. To ta wace hanya kenan gwamnati ke tunanin za a samu kuɗin yin wannan aiki tunda ana maganar ya kai sama da naira biliyan 90? To a fara aiki ba gama shi ba ne, amma dai yanzu haka ita kanta ma'aikatar harkar jiragen sama tana da biliyan 10 na naira a hannu daga kasafin kuɗin shekara da ya wuce. Akwai kuma biliyan 14.5 a kasafin kuɗi na wannan sabuwar shekara da ciki. Akwai kuɗi ya kusa kai biliyan 25 da ya kamata ma za a fara aiki da shi. To amma ban da haka, umarni da shugaban kasa ya bada ga ma'aikatar kuɗi a yayin da yake kaddamar da sabon ginin da aka sabunta na filin jirgin sama na Murtala Muhammad a Lagos a ranar Talata. Ya umarci ma'aikatar kuɗi duk inda za su je su buga
a nemo kuɗi da za a kammala wannan aiki. Saboda haka su kuma ya rage nan su ga ya za su samu wannan kuɗaɗe. Wasu na ganin anya gwamnati ba kamar tana so ta yi kamar ɗiban karan mahaukaciya ba, misali ganin cewar sauran wa'adi kaɗan ya rage mata amma kuma sai ƙara aiki take maimakon ta kammala na gabanta. Ko da ai sanin cewa ana shirin za a bada wannan aiki. Tun shekara da ta wuce aka fara tanadin kuɗi a cikin kasafin kuɗi, wannan shekara kuma aka yi tanadin wani kuɗi a ciki. In ana so a gama aiki da gaggawa shine za a je watakila ko a ciyo bashi ko kuma a buɗe wasu hanyoyi da ake ganin gwamnati za ta samu kuɗi ta kammala aikin nan a cikin gaggawa. Ba don haka ba in aka yi bana ita ma kasafin kuɗi na shekara mai zuwa sai a ware kuɗi a shigar da shi watakila su fi na wannan shekara da ta wuce. Amma ko kankani wannan bai yawa ga gwamnatin tarayya ba, musamman idan aka duba irin wato riba da amfani da wannan titin saukar jirgin sama zai yi ga Abuja ga kuma al'ummar Najeriya. Najeriya ai ta fi karfin a ce babban birnin ta na Abuja wai titin saukar jirgi kwaya ɗaya ne jallin jal. Yau ko da wani jirgin ne ya sauka ya fanca an rufe kenan, ai ba abu ne mai kyau ba. Malam Garba Shehu kenan mai taimakawa shugaban Najeriya akan harkar yada labarai. To daga batun inganta sufurin jirgin sama a Najeriya sai kuma na inganta na motoci da sauran dangin kwalta. Har yanzu ana ci gaba da fama da dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai a faɗin ƙasar. An fara samun layukan ababen hawa a gidajen man ne a farkon wannan shekara, lamarin har ya kai ga samun gurbataccen man fetur ɗin da ya lalata wa mutane da dama motoci. Kamfanin samar da man fetur na kasar wato NNPC a baya ya ce ya shigar da miliyoyin litocin man fetur a kasar don kawo ƙarshen karancin man, amma har yanzu bata canza zani ba. Bahari Muhammad Fage ya leƙa wani gidan mai a Abuja ga kuma rahoton da ya haɗa mana. Nan ina bakin ɗaya daga cikin gidajen man da suke a tsakiyar birnin tarayyar Abuja, wanda kuma a iya abin da nake iya gani layi ne ko kuma in ce cunkoso ne na ababen hawa iya ganin ido na, don a kan titin da suke dogon layi ya ƙure titin kuma ya ƙara karya kwana saboda yawan jama'ar da suke bin wannan layi. Kuma ta nan gefen ina gani bayan layi da ake bi na ka'ida gashi kamar dai ana ta yunkurin shigar da waɗanda ake wa alfarma, wato hakan yana neman ya zama abin rikici ga mutane nan kusan duk wanda ka kalla a fusace saboda ga zafi da ake yi ga rana ga kuma layi. Bara kuma illa da wasu in dan tattauna da su. Gaskiya maganan wahalar mai din nan dai to gaskiya abinda ba ya kamata mu yi experience na kasar nan bane, amma dai yanzu dai a haka wannan dai gidan mai din nan corn oil da kake gani din nan gaskiya suna mana kokari. Duk lokacin da ka zo nan wajen suna sayar da mai 247. The present situation that the whole country is passing through is a failure in government. Yanayin da ake ciki a kasar nan gazawa ce daga bangaren gwamnati. Sun kasa cin alƙawuran da suka doka. Kai da kanka kana ganin irin yadda mutane ke shan wahala, kuma kusan dukkan jihohin kasar nan ana fuskantar irin wannan yanayi. Nan mun kwashe sama da awa 3 da rabi muna bin layin mai, amma ta ɗayan kofar shiga manajan gidan man ya shigar da sama da mutane 50 ɗan alfarma. Ba za mu iya ce komai ba saboda mun tsinci kanmu a cikin wannan yanayi. Na farko dai zama ci alawa dai domin muna da abinci a gida mu ba muna kukan yiwa, amma dai babban kira mu yanzu shine muna kira ga shugaban kasar Najeriya ya duba talakawa da ido rahama. Na fi awa 4 yanzu a cikin layi, ga dai ga mai ina kallon da amma ban ya sha mai ko ba. Ka taba shan mai a wajen masu jarka na bakin titi? To gaskiya na jima moto na tsoro bana saya. Na fi so ma akwai ma suna sa da black market na 250 naira. In ka je wurin ma ba layi da wani. Kamar yaya gidajen mai? Gidajen mai local one suna sa da 250 naira per liter. Ga wani ma mai sai da man a bakin titi, bara in tattauna da shi in ji yadda suke na samun nasu man. Kamar lita 10 domin Allah mu muna sayan ta naira 2,800 3,000. In Allah ya sanya mun fito bakin waje da abin da Allah ya bamu zuwa da ko 3,500 ko 3,300 bayan da bamu kabari. To ko aina kuke samun man? To ga wanda suke kawo mana masu mashina ne suke zuwa su shawo a gidan mai su kawo mana, ma'ana ba wai nan ko nan kusa ba a'a. To wannan dai duk dabbarwa da ni kaina inda nake wannan rahoto ina yin shi ne daura da ginin NNPC wato kamfanin
mai na Najeriya. Kuma ko a baya dama gwamnati ta yi alkawarin cewa zuwa ƙarshen watan Fabrairu za a shigo da mai wanda zai kai lita biliyan 2 da miliyan 300 domin ganin an kawo wannan wahalar da ake fama da ita ta man fetur ƙarshe. To amma za a iya cewa har yanzu babu wani abu na sauyi, layukan kamar inda ake yin su a baya sai dai ma a ce watakila sun karu. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa daga tsakiyar birnin tarayyar Abuja. To game da wannan lamari, wasu masu sharhi a Najeriya na ganin batun da gwamnatin ƙasar ke yi na shawo kan matsalar man fetur a ƙasar wani abu ne mai kama da dodo-rudo. Farko dai maganar da nake gaya maka ina faɗa da babban murya kowa ya ji. Zancen gurɓataccen mai da aka yi kanki da borin da aka yi mutanen Najeriya. Saboda haka su daina yaudarar mutane, kuma alkawarin da wayogon NNPC ta ce zuwa Fabrairu za ta kawo mai a ina za ta ajiye. Ce nake zuwa suke su hayan wa'annan rumbunan man na mutane ɗaiɗaiku su rika a ajiye ma. Ku biyo mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu karfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Mustapha Musa Kaita ne ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com.